right here, man. Funke! I hear me to me, by me. No, God! No, God, please, no! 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 Oh no! Hey! Rano. Apostle, we have this. Ba abin da aka bari a wani abin da aka manta. Wai ban ga me gida. Ina uwar gida ne. To bari shiga da cikin duba ta gani ko tana. Denied. Ruwa nake diba ne. Continue. To ani ruwa nake diba mata. Ruwa ke diba mata. Ai ba wata gani cikin gidan ka. Kullum ina shigowa gidan ka ce. Wallahi sabon almajiri ne ni a nan ungo. Allah ya sa mai kuka. Yayi. Wala cikin rai. Wai yana ta ruwa. Wallahi sabon mai diban ruwa Ba gani ne ba. Wallahi sabon mai diban ruwa. Haka kike? Ana sani bai. No. Wace ne shi ɗan take gaya ne? Akwai lokacin da shi gana a wata. Ina yi tuwa da tare da tabatin. Bakin kowa ne kike bakin Gaya ma wani kwana dai kare. Allah ce kuma ba zuwa biri. Oh no! Dan Allah na ga wani dan uwana ne cikin gidan tun da nake jira. Oh no! Ko kake ne ba? Dan uwana ne ga Ba gani ba. Au ba ukacin banza ba ukacin wobe. Wallahi da kace kai ne. Wallahi na